shine yayi an tuwa ni nagode Allah duka abin ne ma ya bani inda nayo waka kowa na dokin yaji yoni to dan haka yau ma uwa ni nazo ne miki wakar bade babu karanta sannan gazabu ta tsafsar take babu kazanta mai kyawun zuciya ce dan kuwa bata da keta dan amma ta shaida tantana yar kankanuwar ta yau kin cika shekara 50 mun ta yaki da murnar bade family sun tare suna miki murnar bade ai shan wani baba yau mun zo mu taya ki da murna yau kin cika shekara 50 mun yi happy birthday honorable aisha baba yau mai tarbiya yar alhaji ya je bufar aniya kike laya ke ce hajiya kuma yar hajiya kuma maman hajiya kuma gata da kyauta za ta baka ta yi maka magiya tunda kin cika shekara 50 dole ne miki murnar bade ai shan wani baba ki da makiya sakafarki a inda da kika so yar gatan hajiya dan wasar dauna da yasar dauna wasar dauna na bade ai shan wani baba yau mun zo mu taya ki da murna yau kin cika shekara 50 mun yi happy birthday bari in gaishe da maman antu uwa ne hajiya domin kuwa har yau hajiya na raya a duniya Allah ya kara miki nisan kwana da lafiya hajiya je mu farar fata mai kyawun ki Aisha uwani baba ya daita na bade Aisha uwani baba yau mun zo mu taya ki da murna yau kin cika shekara 50 mun yi happy birthday anti jinwai baba yau nazo ni gare ki da gaisuwa anti Asaba baba yau nazo ni da tarin gaisuwa baba Audu baba yau sardaunan fi ka gaisuwa yaya Musa baba yau kai ma na yi maka gaisuwa anti Fati Audu baba yau amarya ta taya murnar bade Aisha uwani baba yau Uncle Idris baba ya dole na yi maka gaisuwa Uncle Sula baba ya shi ma yi miki murnar bade Ai shan wani baba yau mun zo mu taya ki da murna yau kin cika shekara 50 mun yi happy birthday Anti Hajji Gana baba ya dole na yi miki gaisuwa Uncle Ali baba yau kai ma na yi maka gaisuwa Anti Shatu baba yau ke ma ga baitin gaisuwa Uncle baba baba yazo ka ji kai ma gaisuwa Uncle Abdul baba ya shi ma yayi miki murnar bade Ai shan wani baba yau mun zo mu taya ki da murna yau kin cika shekara 50 mun yi happy birthday Anti Amina baba yau ke ma ga baitin gaisuwa Uncle Nabil baba ya dole na yi maka gaisuwa Uncle Khalifa baba ya kai ma ganin gaisuwa Uncle Usman baba ya ga baitin ka na gaisuwa Adamu baba ya shi ma yayi miki murnar bade Ai shan wani baba yau mun zo mu taya ki da murna yau kin cika shekara 50 mun yi happy birthday
gaisuwa anti ummi baba yake maganin gaisuwa anti hayi baba bayo a gare ki nake yin gaisuwa uncle kalim baba shi ma yayi miki murnar bade Aisha uwar baba yo mun zo mu taya ki da murna yau kin cika shekara 50 mun yi happy birthday yanzu ne kuma zane yo baitin yayayen hajiya anti nasima ce yar fari a yayayen hajiya sai anti maryam magazi ya ce gun hajiya sai abdullahi dan ne dane shi gun hajiya abdurrahim lola dane yayi miki murnar bade Aisha uwar kuma sirkin hajiya sai aukulani shi ma kazalika yayi miki murnar bade Aisha uwar baba yo mun zo mu taya ki da murna yau kin cika shekara 50 mun yi happy birthday sai Amir Ebi na Aisha titi shi ma danki ne to kin gashi Aisha titi ma ai yarki shi sannan ga Abubakar ta tari shi ma danki ne sai ni Yarima Abdullah dan uwa a gare ki ne to dan haka dole ne mi rawar mu da juyi gun bikin bade Aisha uwar baba yo mun zo mu taya ki da murna yau kin cika shekara 50 mun yi happy birthday yanzu zani kira sunayen jikokin hajiya ni mai yar anti maryam jikar fari ta hajiya mama yar anti nasima jika ta biyu hajiya muhammad gani mai jika ne na uku hajiya kai ranka ni mama jika na hudu yayi miki murnar bade Aisha uwar baba yo mama ya hana su talba na zo ni gare ki da gaisuwa sannan sai ladi fale ita ma zan yi mata gaisuwa miliki Kano ce ma dole na yi miki gaisuwa maimuna ki tashi dan kawar ki uwa ni tana bikin bade Aisha uwar baba yo mun zo mu taya ki da murna yau kin cika shekara 50 mun yi happy birthday sannan sai ladu ita ma dole na yi mata gaisuwa baby mama ce ke ma na yi miki gaisuwa ta so ga baitin gaisuwa ummi abuja ke ma dole na yi miki gaisuwa bibin kaka tana murna yau ne ranar bikin bade Aisha uwar baba yo mun zo mu taya ki da murna yau kin cika shekara 50 mun yi happy birthday Aji Umar gare ki nake yin baitin gaisuwa salamatu muhammad ke ma na yi miki gaisuwa ladi garkuwa ke ma wajibi in yi miki gaisuwa Talatu Baba Ali ke ma na yi miki gaisuwa Anti Ladin Dadi ita ma ta zo miki murnar bade Aisha uwar baba yo mun zo mu taya ki da murna yau kin cika shekara 50 mun yi happy birthday sai Anti Hazina ke ma ga baitin gaisuwa Salamatu Muhammad dole ne in yi miki gaisuwa sai Anti na gungun ita ma na yi mata gaisuwa Maman toy maman yo si jin mai hausan gaisuwa sai shola ita ma ta zo ta taya ki da murnar bade Aisha uwar baba yo mun zo mu taya ki da murna yau kin cika shekara 50 mun yi happy birthday taziyar baban anti uwa ne a karshe zan saka Alhaji baba ya audu rahama Allah yayi maka Allah ka sashi a aljanna kabarin sa ka haskaka randa ya bar duniya jama'a da yawa sun koka badan ya kwanta da mababa da shi za a yi bikin bade